To ina gaida mutane duka sisiramarin fallawan ket naman sai dar nasu tilo ni lammalat kenan ina gaida mutane duka ubangiji ya sa kowa yana cikin koshin lafiya. Ina so kai mun farta cikin bidiyon nan saboda ina so yi wata magana ubangiji ya sa mata albarka. Akwai abubuwa da yawa waɗanda ya kamata mutane waɗanda suke mulkin ƙasa tamu su diba. Yau da jiya kas su zama dai, saboda in sun ka zama dai to abadan muna nan cikin wahala, muna nan cikin tunani. Me yasa na ce wanga abu? Mutane na yau na duniya kowa ya sani, kowa ya sani me aggaba gare su, duniya aggaba gare su, mota mai kyau, gida mai kyau, mai sanyi da sauransu. Shi aggaban kowa daga talaka wanda bai shan ruwa sai ya tafi kilomitar 30 ya kawo ruwa cikin kanshi da cikin rayuwarshi, ko da wani duk yana respire yana lumfashi to tunanin yake gobe yalla harkar za ta sake. Wanda nake so in faɗi a nan wurin, kowa yana tunanin abun da zai maida shi ya zam mai abun kanshi, amma gwamnati dole ta yi adalci, saboda in gwamnati ba ta yi adalci ba babu wanda zai zama adali, babu shi. Kamata yi shugaban ƙasa Abdurrahman Chani shi na yi ma wagga magana da kanshi, ubangiji ya sa ya ji ta, kuma ina so gare ku duka ku tura mishi wagga magana dan Allah har ya ji ta. Abdurrahman Chani da duk mutane waɗanda suke cikin harakoki na ƙasa bai yi ma commerçant magana ba, bai yi ma mutane, ni gwamnati nake ma magana wagga, shugaban ƙasa na yi ma wagga magana da duk abakan shi, da guvernar na Yamai, da guvernar na Agadez, da na Zandar, da na Maradi, da duk masu iko, da ministar Zen, da duk shugabanni. Kamata yi ku yi kokari ku san da abun da zai iya ba ku karihi na dai ku kara ma polis biya, polis national, polis dai duka polis masu tare hanya da menene ku kara musu biya, ku kawo luwa ko da yake dama akwai ta, wadda corruption ta zam babu ita cikin kasanmu, ta zam control na ma'an ƙasa da a wahalshe su, ana tare su, ana ta musu walakanci. Duk wannan abu babu abun da ya kawo shi illa polis ba su da wani salar wanda ya kamata. Polis su ne
mutane waɗanda suke hada bisa kasa. Tunda an kai manifestation police ake karayo. In ka tayi wajen rampuwan da menene cikin circulation police ne. Police ba kuma su biya ba wanda ya kamata. Ba su da salar. Kuma dan adam babu shi wanda bai neman kudi. Duk dan adam yana neman kudi. In ya ga hanya babu adali cikin wagga duniya. Kenan kamata duka 'yan kasa su ji wagga magana su ma. A yi kokari shugabanninmu su yi ma polisai ka shede duka daga polisai na airport zuwa polisai waɗanda suke cikin bariyar. Akwai waɗansu ƙauye har da zandarmomi akwai su cikin bariyar. Da guard national ma akwai su cikin bariyar abinda na gani da idanuna. Da police sai kaga akwai police akwai gendarme akwai guard national dukansu cikin bariyar kuma duk sai ka biya. Bai kamata ba wanga abu kuma duk kudin ga na talakawa ne. Wallahi abunda Nijar ta kai makanta wallahi bai kawo adalci ba. Tunda Abdurrahman Chani Allah ya bashi albarka ya kore nasarun banza da yahuyi waɗanda ya kore. Ya kawo mana adalci kuma 'yan kasa su yi kuka bisa wanga abu. Harkar police wannan harkar didwanaman wannan wadda an ka yi ma 'yan kasa da sun ka tahi waje sun ka kawo kaya abunda zai karar da kasa. Abunda zai karar da kasa. Amma sai ka ga kai da ka zo cikin kasarka ba ka zo da komi ba babu wata riba. Police ya tare ka, duwani ya tare ka, zandarmi ya tare ka, guard ya tare ka. Tunda duk bariyar gare su. Ga payage ga menene. Kuma abun ga ba a yi ma kowa shi sai talaka. Kenan kamata yi gwamnati in tana da adalci kuma Ubangiji ya ba ta adalci wanda ya kamata ta kara ma gwamnati ya zama gwamnati ya zama gwamnati. A kara ma gwamnati biya shoji a kara mai biya saboda an ka kara ma shoji biya solda da dukansu duk shoji daga solda har general a kara musu biya a yi musu kashedi da cin hanci da rashawa. Babu ƙasa cikin duniya wadda za ta zama wani abu bisa ga cin hanci da rashawa. A nan duniya har lahira. Kenan wanga kuka ne na kawo shi saboda shugaban ƙasanmu Abdurrahman Chani ya ji shi. Da Zain, le Premier Ministre, da duk ministrori, da son excellence shi ma le gouverneur na Yamai yana da babban magana shi ma. Da gouverneur na Agadez, da na Zandar, da na Yamai, da duk sauransu. A yi ma talakawa adalci. A tuno da waɗannan 'yan bayan Allah waɗanda ba su taɓa cin komi wanda yake umfanar wanda ya hito cikin ƙasarsu. A yi musu ko da adalci na a bar su shigo da abunsu su saida shi cikin ƙasarsu. Police ya tausaya musu. Duk waɗanga maganganoni ban ji shi ba cikin Assise National da an kai. Dan Allah Abdurrahman Chani ka tuno talakawa. Police da suwaye da suke ba mu wahala ka tuno da mu. Ina gaida ku kwarai. Vive le Niger, vive Abdurrahman.